Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa a wannan lokaci. A yau muna darasi na 4 a cikin wannan littafin na Small Business Big Money, wato littafin marubucin nan Akin Alabi. Kuma idan ba a manta ba, a darussanmu da suka gabata mun ga wasu dalilai da yasa ni da kai muke son mu fara yin kasuwanci. Wato har yanzu dai muna wannan babin na farko wanda ya wa laƙabi da kafin ka bar aikin da kake yi ka ce za ka fara kasuwanci, kafin na bar abin da nake yi na ce zan tsunduma a harkar kasuwanci. Wato dalilan da muka gani a baya shine mun ga dalilin da yasa da ni da kai muke so mu fara yin kasuwanci. Dalili na farko, akwai ba ma son ubangida, ba ma son mu zama muna ƙasan wani. Dalili na biyu, ba ma son aiki na tsawon lokuta daga 8 zuwa 6. Dalili na uku, muna so mai kuɗi da wuri. Dalili na huɗu, mun ga wani dama, mun ga wani sabuwar kasuwanci, abin da Bature yake ce ma opportunity. To a yau za mu faɗaɗa ne, ko in ce zai faɗaɗa mana ne akan wannan kan dalili na huɗun, wanda ka ga wani dama ko ka ga abin da ake ce ma opportunity. So gurin faɗaɗa wannan ne ya ba mu misali, ya ce mu ɗauka cewa ko ka ɗauka cewa abokinka ne ya samu contract, ya samu wani kwantiragi da shi da wani kamfani akan cewa zai samar musu da litan mai lita ɗai har lita miliyan 1. Wato sun ba shi contract ne ya nemo musu man fetur na lita miliyan 1. To kun ga ya samu wannan daman, to amma shi bai da kuɗin da zai gudanar da wannan, bai da kuɗin da zai je ya siyo man har ya kawo musu. To sai ya same ka kai a matsayin abokinsa, sai yake gaya maka cewa ga damar da ya samu, amma fa bai da kuɗin da zai yi wannan, zai aiwatar da wannan damar. To amma a kowane litan mai ƙwaya ɗaya zai samu ribar naira 10 ne. Don haka ka kawo kuɗi ku yi, sai ku raba riban kai da shi, zai baka naira 5 a kowane lita kenan. To sai ka bayar da kuɗi kuka gudanar da wannan kwantiragi, to daga ƙarshe sai kuka samu riban naira miliyan 10. Wannan miliyan 10 sai kuka raba miliyan 5. To kaga yanzu dai ka samu dama, kuma ka yi amfani da damarka, kuma ka samu riba. Ya ce to amma babbar matsala a nan ita ce, kar ka ɗauka cewa samun dama kai amfani da ita ɗaya take da yin kasuwanci, domin mutane da yawa suna ganin cewa idan sun samu dama sun yi amfani da shi shikenan ai sun tsinta kansu a cikin harkar kasuwanci. Ya ce a'a, ba haka ba ne. Akwai bambanci tsakanin samun dama da kuma a fara yin kasuwanci. Ya ce gudanar da kasuwanci za ka iya dogara da shi, ya ce amma samun dama ba za ka iya dogara da shi ba. Yake cewa samun dama ba abin ka dogara a kai ba ne, saboda wasu dalilai nashi da ya zayyano. Dalili na farko yake cewa ba ka da tabbacin cewa za ka ƙara samun wannan damar. Yanzu ka ga abokinka ya kawo maka dama, ka samu damar kun yi kwantara tare da shi, kuma kun ci riba, ka ci riba har naira miliyan 5. Yake cewa to amma ba ka da tabbacin cewa za ka iya ƙara samun wannan damar. Abu ne da ba ka da tabbacin za ka iya ƙara samu. Ya ce wannan yana daga dalilin da ya sa masu yin aikin kwangila suke shiga cikin wahala, musamman idan an samu canji na gwamnati ko canji na wasu shugabannin kamfani ko ma'aikatan da suke da alaƙa da su. Ya ce da an canza gwamnati sai ka ga da cewa wanda ya dogara da aikin contract, that means opportunity, dama, to za ka ga da cewa yana shan wahala a irin wannan, saboda an canza gwamnati ko an canza shugabannin kamfanin da yake alaƙa da su, kuma ka ga yanzu su ma kansu akwai wanda suka saba da su. To sai ku ga cewa ci gaba da samun wannan daman, contract ɗin da yake samu ya riga ya tsaya. Ya ce wannan shine dalili na farko, da samun dama ba abin dogaro ba ne. Ya ce dalili na biyu da yake ganin jiran dama ba abin dogaro ba ne, akwai za ka iya faɗawa hannun 'yan damfara. Idan ya kasance da cewa kai ko da yaushe kai jiran dama kake ta samu ka dama, ya ce to matsala a nan shine akwai yiwuwar cikin sauƙi za ka faɗa hannun 'yan damfara, domin su 'yan damfara kullum neman wanda yake neman dama suke yi. In dai kai wai so kake ka zauna ka riƙe kuɗinka, kana so ka samu inda kawai za ka sanya kuɗinka ya dinga baka riba ba tare da kana gudun ko za ka faɗi ba ko menene da sauransu, ba tare da ka sha wahala an yi aikin da za a yi a samu riban ba. Ya ce to ya fi sauƙi 'yan damfara su yaudare ka, ka faɗa cikin hannun 'yan yaudara su cinye maka kuɗi. Wannan dalili ne yake sanyawa ka ga
irin kamfanoni irin na Ponzi scheme, wato mutanen nan masu ƙirƙiran kamfani a yanar gizo na bogi, su dinga yaudarar mutane suna cewa ka sa 10,000 duk bayan kwana ɗaya za ka dinga samun riban 1,000, ko ka sa 100,000 duk bayan kwana ɗaya za ka dinga samun riban 10,000. To tunda kai ko da yaushe kai dama kake nema, to da ka ga irin wannan dama za ka yi sauri ka shiga, tunda dama ne wanda kawai za ka sa kuɗinka ka kwanta ta dinga baka riba, sannan kuma za su baka tabbacin cewa babu asara a cikinta. Ya ce to matsalan na biyu shine yana da sauƙi ka faɗa hannun 'yan damfara in dai ka tsaya ka dogara da cewa kana neman dama ne. Ya ce dalili na uku, za ka zama rago. Ya ce za ka zama rago. Ya ce muddin ka cika zuciyanka da neman damammaki, kai kullum kana cikin neman dama ne, to za ka zama rago. Ya ce domin ba za ka so aikin wahala ba, ba za ka iya tunani ka ƙirƙiri kamfaninka ko ka ƙirƙiri kasuwancin da za ka sha wahala kana renonsa ba. A'a, ka fi so ka naɗa ƙafa ne, ka ɗaura ɗaya kan ɗaya, ka ɗauko kuɗinka ka sa a inda za a baka tabbacin cewa babu faɗi, ka sa kuɗinka a baka riba cikin sauƙi. Ya ce to muddin ka cika zuciyanka da neman dama, to yana da sauƙi ka zama rago, ko da yaushe kana zaɓen wane dama ne zai yi daidai da abin da kake so. Dalili na huɗu yake cewa baka da ikon gudanarwa. Ya ce baka da ikon gudanarwa. Ya ce domin kai ba kai bane mai kasuwanci, kai ko da yaushe kana neman kasuwancin wani ne, ko wani ya ce ka kawo kuɗi ka sanya a yi wani abu ka samu kuɗi, ka samu riba. Ya ce to baka da ikon gudanarwa. Shi mai kasuwanci shi ke da ikon gudanarwa da kasuwancin shi yanda yake so, a san da yake so da kuma lokacin da yake so. To wannan iko na gudanarwa kai baka da shi, sai dai ka jira da yanda aka gudanar aka yi, ka samu me za ka samu, ko ka samu abin da aka alƙawaranta maka. Waɗannan su ne dalili na ɗaya, na biyu, na uku da na huɗu da ya bambanta tsakanin kasuwanci da kuma neman dama, abin da ake ce ma opportunity. To a darasinmu na gaba insha Allahu za mu ko in ce mana daga yau dai mun gama da babin farko, babin da yake cewa kafin ka bar aikinka ka fara yin kasuwanci. Insha Allahu za mu shiga babi na biyu a darasinmu na gaba. To ga wanda suke son su dinga ganin bidiyoyina da zarar na ɗaura, ko cikakkun bidiyoyina, su tabbatar da cewa sun je manhajar YouTube, sun yi sacin Jikan Fulani, sun yi subscribing, sannan su je manhajar TikTok, shi ma su yi sacin Jikan Fulani _1, shi ma su yi following. Insha Allahu za su dinga samun bidiyoyina da zarar na ɗaura. Bidiyoyi ne da zan dinga yin muku su akan sharhin littattafai da kuma zantuka na masu hikimar magana. To idan ka kasance da cewa kana da sha'awan jin sharhi na littattafai, saƙonnin da suke cikin wasu littattafai, kamar yanzu wannan saƙon da ke cikin wannan littafin na Small Business Big Money, kuma kana son jin maganganu na masu hikimar magana, to insha Allahu na Bature you are in the right place. Sai ka je kai following ɗina, ka ci gaba da bibiya. Na bar ku lafiya.